Assalamu alaikum. Sunana Fatima Adamu Muhammad. An haife ni a garin Kano, amma indijin ina from Borno State. Na yi gaɗi Special Primary School. Inda na yi proceeding to WTC Kano. Daga WTC Kano na samu admission Educational Management a BUK. Then from Educational Management na yi diploma. Bayan na yi diploma kuma after some years na sake koma again na je na yi Physical Health Education. Wanda in fact gaskiya ba mata aure ma ba su yi ba. So ni kuma sai na ga wannan dai course shi nake so kawai sai na je na yi akai. Inda bayan na gama na zo kuma yanzu na processing zan je in masters ina. To bayan na fara na yi diploma na samu aiki a Government Girls Secondary School Ergaya as a classroom teacher. So daga nan ina nan bayan na koma na dawo ina teaching na zo aka tura ni daga Ergaya aka kai ni Dallaji na CD. Daga Dallaji na CD aka kai ni Mariri. Daga Mariri aka kai ni Dawakin Kudu. From Dawakin Kudu to Gano. So duk dai ina ta yawo dai a cikin ƙauyukan Kano gaskiya ni ban yi aiki a cikin birni ba. Duk ayyuka na da na yi a Kano ne. Dan in fact yanzu ni principal ce a Government Girls Senior Secondary School Garin under Dawakin Kudu zone. Makarantar ita kada ce Senior Secondary School ta mata a wannan gari Garin din. Yanzu ni ce principal a wannan makarantar. To ka san shi sha'anin education balle aka ce kai shugaba ne to dole za ka samu daman challenges. So ni lokacin da na je makarantar ma in fact makarantar ma da namiji ne principal din makarantar. So sai aka yi mai director da aka dauke shi aka yi mai director sai ni aka kai ni makaranta as a principal. So gaskiya da na fara zuwa makarantar je sai da na natsu na kalle yanayin ɗaliban ma tukunna. Saboda shi ɗalibi idan aka ce maka wannan mace ne shugaban sai zama namiji ne to ka san al'amuran zai zinga dan ba da matsala kaɗan. Saboda tun farko su namiji ne principal ɗinsu. Ita kuma mace dama sai mace yar uwarta. Ka fahimta akwai abubuwa da idan students din mata ba su iya zuwa samu principal namiji ko malaman su maza su ce musu suna da matsaloli kaza ba. Amma da na zo ni a matsayina na mace so na zama free na nuna musu ni kowa zai zo ma direct to me ya gaya min duk wani problem ɗinsa. So na dinga kokari ina dai dan wannan ina ta sa jansu a jiki da haka na fara gane kan yaran. Wannan abu ne mai sauki. Idan mace ta samu goyon baya a gun mijinta to aikinta zai zo mata da sauki. Ka fahimta? Akwai maza wanda ba dukkan ne suke da matan su ma su yi aikin nan ba. Dole ya bi matan shi aiki ya yarda da ita ne. Wani zai bar matan ma ta yi aiki daga baya kuma zai ce a'a shi haka to amma kamar mace in aka ce maka mace tana aikin teaching ko tana aiki misali teaching aikin asibiti kaga duk wani abu ne mai sauki. Ita mace tana da time. Kamar ni na hada aure da aiki lokaci guda ban taba samun problem ba. Kuma da ƴaƴa in fact ma gaba daya dan ina aiki da rika yin ƴaƴana. So ina da time. Ita mace duk inda take je school duk inda aka ce biyu ta dai kin tashi koma gidanki a sai as malamin makaranta. Ka gane? So kana da wannan lokacin kaga nan kayi nan aiki wannan to rago aikin kuma kaga housewife aikin gida zaka je ki. Alhamdulillah. Kamar yawanci makarantu da suke karkara don mu kamar nan makarantar da naje Garin ne yanzu da inda naji shine da yaran ba su damu da zuwa makaranta ko wani abu aka ga yarinya ta zo ma ba ta zo makaranta ba wata ma sai karfe 10 wata ma sai 10 wata ta je ma ta yi tallata dawo sannan ta zo makaranta wata ma karatun ma ba su dauke shi da muhimmanci ba. So da muka je muka dinga wayar musu da kai wani abu zan sa a kira mun iyayen yaran nan har makaranta wani abu ma ni da kaina zan shiga community din zan je har gidan yarinya in sami iyayen su wayar musu da kai da muhimmancin ilimi domin na ba su misali ma ana ba da misali da kaina ni as a mace a shekaru na tunda in ba dan na tsaya na yi karatu ba ai da ba zan kai wannan matsayin ba to abin da ya kamata su ma su dinga duba kenan yanzu lokaci ya wuce da za a ce ana dora yarinya mace talla the best abu shine ka tsaya ka ba yarinya ilimi so ina nuna masa muhimmancin ilimin kuma abin da zai baka mamaki wai mutum zai ce maka wai shi ba ta ma ƴa mace yake ba wata namiji yake yi in maganar makaranta ai zo ka je ko misali yaro makaranta sai umma ya ce a shi fa ba ta mata ita mace yake shi ta namiji yake yi wai ai mace gidan wani za ta so shi bai damu da ilimin mace ba amma with time yanzu sun fara fahimta su da kansu suna turo mana yaran nan makaranta
suna ba mu haɗin kai. Duk wani abu ne ya taso a community ɗin muna zama muna yi tare da su, kuma alhamdulillah saɓanin da sanda na je na samu makarantar. Malinta, ana dauki malanta wani aiki ne mai mahimmanci, wanda aiki ne wanda ko ba dan kuɗi ba za ka yi shi, domin shi malamin makaranta ba yana aiki dan kuɗi ba ne. Abin da mutane kamata ba su gane ba kenan, su fahimci wannan. Da ma'aikata a gwamnati ma ba wanda yake da kaskanta albashi irin malamin makaranta, amma alhamdulillah shi fa aikin teaching, duk abin da kai a harkar teaching abu ne na lada, kuma ka gina wa bayan ka future ne. Idan ka tsaya kai abu mai kyau, kai teaching, duk ilimin da ka ba dan wani kai ma haka za a bana ka. Misali yanzu na government school sai na kwashi yara na kai su private school, to ban tsaya wa yaran da suke government school ba karin sa ran ciwon na da suke private ma samu ilimi, ƙarya ne. Amma idan ka tsaya musu kai abu tsakaninka da Allah, Allah na ɗaya zai baka ladanka, daraja ka tana nan. Malam makaranta din da ya shiga yana da daraja, community din da kai aiki da su za su rika tunanin ga, za su rika yaba maka da abubuwan da kai mai kyau. To shine ake so malam makaranta ya zama to malami kowa naka ne, kar ka criticize a wayannan suna ne ka fitar da a'a, let everyone becomes yours, kowa naka ne kawai. Wannan magana ta gaskiya ina ganin a da kenan ake wannan kallon, ka fahimta? A yanzu da ka san mutanen mu da yawa mun zo mun using din addini mun danne mata da shi, ka fahimta ko? Sai a rika ganin ai karatun mace da ko sai a canki makaranta allo sai a miki aure shikenan. Kuma da suke yin zurfi a ilimi bai hana su wai su ce wai ko dan suna aiki ko suna ganin kansu da special ko wani abu ne daban ba. Duk ba inda mutane suke dauka bane. Wata tana da digiri ko ta yi masa ko wani abu, ka fahimce ni, mutum yana ganta yana so zai aure ta, amma da an ce masa ai kana da abu kaza sai ga mutum yana dan tsoro. Amma ko sai kuma ko sun yi aure suna zama da mazajen su lafiya, kuma babu wani matsala, babu komai. Rashin fahimta ne da ake musu, amma su ma ba suna ɗaukar kansu a wayan su mutane ne su sun fita daban ko na ba. Ai shi ilimi wayewa ne, ka gane ko? Rayuwa ce. Shine the best abu, shine the best asset. Wisdom is an asset, so ilimi shine asset din mutum a rayuwa. Alhamdulillah yanzu ma at least ina dan yin achieving din wasu abubuwa ilimi, saboda me zan je idan ko asibiti zan ga su da su zo su gaishe ni suna cewa ai da malama kin koyar da mu, ka gane? Kamar a dan laji na siri makarantar maza ne, mix ne, boys and girls. So da yawa ba zan fita titi mutum zai zo ya gaishe ni, ina tafiya titi wani ma ya zo a dai sai wallahi sai kin shiga malama, sai kin shiga kaza kaza, an ce a'a. Sai in ta mamaki ma, sai ya ce ai malama kin fa manta fa kin koyar da ni. Kaga irin wannan, to ai kaga wannan wani achievement ne wanda sabanin wanda ba malamin makaranta ba zai samu wannan kai ba. Za ka wuce zai wuce ba ruwan shi da kai, bai san ka ba ka san shi, amma wannan ilimin da ka tsaya ka bashi to yana ƙara maka daraja ma a cikin society ɗinka. Ai da can ma, yanzu ne da zamani ya zamo ko bako ne izo guri in aka ne mai gari sai an kira headmaster. Abin da doka da ake yi kenan, yanzu ne duk wani abubuwa aka zo aka ajiye su a site, ka gane? So a'a ba haka bane, magana ta gaskiya ba haka bane. Ai gwamnatin Kano ta biya wa ɗalibai, yara ba su ci qualifying ba. Gwamnatin Kano ta ce duk wanda yake da 8 credits ma za ta ba shi ya je jaraba wannan. Yara 1000 ne, kamar a makarantar da nake ina ga yaran da babu samu qualify ma ba su da yawa, amma saboda wannan opportunity da aka bada wannan daman na cewa masu 7 credits masu 7 credits su kawo takardun su sun samu sun da tafi, ka gane? Kuma na biyu in kaga cewar makaranta ba malamai ne suke da matsala ba, shi kansa ilimi da kake gani sai kana da hanyar zaka sa yaro ya sa interest a kan karatu. Idan yaro ba shi da interest a kan karatu, idan malami ba shi da dabarar da zai janyo yaro cikin wannan ilimin, to ba za a samu abin da ake so ba. Sai ka yi kokari ka ja interest din yara, sun fahimci karatun, sun san muhimmancin karatun, to shine karatu zai tafi yadda yake so. Malamai ya kokari, malamai suna kokari yanda baka tunani, dan ba a system din kake ba shi isa, amma kana system din zaka gane. Wallahi yara malamai suna kokari, malamai alhamdulillah suna kokari, harka ilimi, harka koyarwa, malamai suna kokari. Kuma gwamnati ma fa tana bada goyon bayan ta 100%. Gwamnati ma tana kokari, ina gaya maka, at least ka sa cin dambu yayi wa baya jin mai, amma gwamnati tana kokari harkar education. Gwamnati ba ta gaza ba, gwamnati ba ta gaza ba. Abin da ya sa ma gwamnati ba ta gaza ba, idan misali yanzu idan secondary school ne inda nake kamar GGSSS, duk wani abu da ka sani idan aka rubuto, saboda an yi yawa, ina gaya maka tun kan dambu baka ji dace maka in dambu yawa baya jin mai ba, to abin yana tafiya ne a tsari
zai ta tafiya ne har zai zo makarantar ku. In fact akwai wani makaranta a Kumbutso local government Zara. Wannan makarantar da an ka ganta ma yara ba sa yin karatu dai ana ruwan sama ba za a shiga ta ba. Gaba ɗaya ta yayi. Gaba ɗaya ta yayi amma yanzu ka je makarantar ka ga inda aka gyara ta. Aka rufe ta ai komai da mun tunda abun yana da yawa a hankali gwamnati tana bi har zai zo in dai kun tura gwamnati ta san da ku za a gyara. Da kiran da nake so shine community da iyayen yara da mu gabaki ɗayan mu a dinga nuna wa yara a hana yara talla. Maganar talla baya kawo abin da ya kamata ka talla bacin rai kawai ke kawo iyaye sani ne ba su ba wannan kudin da wadin masifa ce su kokarin sa yayansu a makaranta mu kullun abin da muke wayar da kai shine duk yanda za a yi da ƴa mace a bata ta yi karatu ilimin ƴaƴa mata idan ka ba mace ɗaya education kamar ka yi building din gaba ɗaya wannan nation ne tunda ilimin mace guda ɗaya zai iya building din nation gaba ɗayanta kowa zai samu wannan ilimin sabanin ka ba namiji shi kadai da shi wannan shi kadai ne amma mace kuma ita is for whole ita na kowa ne. Saboda haka ni kira da nake ma iyayen yara da al'umma da communities shine su kokari su dage akan ilimin ƴaƴa mata. Ko a community ɗinku ne karka ce ni ban da ƴa mace so ba abin da ya dame a'a in dai kana da haɗi sai da zaka yi kai kokari da za a yi a ba ilimin mata. Kuma ka san inda nake nuna maka cewa gwamnati na kokari duk wani abu na harkar ilimi in dai na mata ne a harkar gwamnati is free saboda ana so su fito akan ilimin. So duk wani abu na bangaren ƴa mata is free a education. Ka gane? Yawwa to su gwamnati tana kokari ba abin da za mu ce da gwamnati tana kokari. To akwai abubuwa da yawa wanda ba zan iya manta da su ba sai dai akwai principal ita da na yi aiki da ta wuce ba zan iya manta da ita ba amma ta yi ritaya ita ce Hajiya Sumayya Wai Maude. Ita wannan na aiki da ta tana principal lokacin ina vice principal ɗinta. Gaskiya abubuwa da yawa ta nuna min abubuwa da yawa ta sa ni a hanya in fact ta koya min ayyuka da yawa gaskiya lokacin saboda duk wani abu wanda ya ci za ta dinga sa ni ina yi saboda in san kan aiki na yawa sannan kuma nake teaching da aka yi ni yar gaya akwai malamai na guda biyu wanda har gobe na manta da su malam Adamu na baba da malam Ma'aruf Ibrahim department din mu ɗaya da su duk English department muke da su to su ma sun bani gudunmawa 100% har ga Allah na ji daɗin aiki da su ita ma wannan baiwar Allah na ji daɗin aiki da ita in fact ta mai da ta yanzu. Shi ne na gaya maka the best abin da nake so in faɗa shine a dage wa 'ya'ya mata su yi karatu ni kawai shine burina in ga 'ya'ya mata suna karatu ba na son harkar talla ni talla ba na son talla yau ina son organization su taimaka a karatu yanzu kamar makarantar da nake kaga ina da only one block nake da shi a wannan makarantar was students ina using the primary section ne daga inda zan je daga makaranta ta zuwa primary kuma da tafiya amma haka nake zuwa haka muka je muka nema suka ba mu classes shi kadai ne senior secondary school duk garin da wannan makaranta amma wallahi block ne kuma haka muke managing ba ni zami kuma kaga ba malamai sai ka dauko voluntary staffs da na je ba su da malamai ba sa sciences ba wata kuma kaga ya kamata a ce suna sciences voluntary staff na sa aka kawo mu dai ma lecturer ne muka nema alfarma a gunsa da ake yin ce zamu je aka sun tafi suna strike amma still a cikin community da muka samu su bayan Allah suka taimaka mana in fact yanzu yaran mu suna science su wani abu suna kuma alhamdulillah jama'a yara suna fa da kokari yaran rural community da kake ganin su suna da talent sosai suna da kokarin karatu kawai problem din ba sa community da iyaye da su malaman da su kowa da duk wani shugabanni a gane domin da ni misali ni wata mai fada ce ni fa ko dan majalisa ne ka zo kana nema idan baka yi min wani abu na education community da ba zan yadda community na su zabe ka ba shine kawai the best abin da zan ba zan bari ma community na su maka wani abu sai kai mana wani abu na education mun gani to mun san ko kawo zaka ba ilimi goyon ba dan mu yanzu abin da muke so kenan mu ta ba ilimi goyon ba 100% to ita muke so to alhamdulillah daga ƙarshen na mika godiya ga mai gidana wanda da goyon bayansa na tsaya ma ne karatun nan ya bani goyon baya 100%. In fact gaskiya karatun ma da nake duk shine ya dinga sponsorin ɗina har nayi karatun har na kai wannan matsayi so ba abin da zan ce masa sai dai masa godiya Allah ubangiji ya saka masa da alkhairi wato Alhaji Danjuma Yahaya Abdulkadir ina mika godiya a gare shi alhamdulillah na gode.